Masu kallon mu da sauraron mu, yau za mu yi bayani ne akan wani sabon shiri na musamman, shiri da ba kowa ne ya san shi ba. Wani application ne wanda yake danna kansa da kansa, ma'ana yake danna wayarka, ba wai yana danna kansa da kansa ba, a'a shi maganar ka ce kawai zai amfani da ita. Directly kana faɗan sunan abu a cikin wayarka, kamar sunan application ko kuma sunan wani settings da zaka shiga in kake so ka je, kawai directly da kansa zai danno maka, ba sai ka sha baƙar wahala ka ɓata hannunka ko ka ɓata lokaci gurin tunanin ina wannan abin yake. To idan ka buɗe Play Store, kana rubuta voice, ya sunan abin ma? Voice access. Yawa rubutun ne? Kai, koma dai bari in search na san zai nuna. Kun ga voice access gashi nan ko? To shi directly application ɗin nan kana buɗe shi ta cikinsa, kawai kana yin magana da wayarka directly zai yi abin nan. To amma abin da yasa ni yanzu ba zai yiwu shi kuma application ɗin nan idan an yi kunna shi akan waya a dinga magana da same ana jin abin da nake faɗa muku ba. To yanzu zan gama bayani na yanzu sai kuma in shiga zan nuna muku makamanci. A can saman screen ɗin za ku dinga ganin rubutu yana fitowa, ma'ana lokacin nake magana kenan directly sai ya danna mun kansa da kansa. To haka yake. Gaskiya abu ne na musamman, amma kafin wannan lokaci bari mu je mu ga yadda ake buɗe shi da yadda ake saita shi akan waya kafin ya fara aiki. To gashi nan kamar nan gurin, ganin idan zan nan gurin, ina danna nan gurin to an kunna shi kenan, yanzu zai iya fara aiki akan waya kenan. Shikenan to yanzu a gari an kunna shi kenan. To haka wannan application yake, yanzu ina danna nan gurin zai fara aiki, amma bana son in danna shi ne sakamakon ban fara aiki ba. Haka wannan app yake. Wannan app na musamman ne, na gaya muku directly magana kawai za ka yi da ka ce settings, kawai da kanta wayar za ku ga ta rubuta settings a sama. Kana cikin WhatsApp kana so ka tafi hotuna ko kuma wani yana ce ma dan buɗe min hotuna nan in gani, ba sai ka sha wahala ka danna wani minimizing ba, kawai ce ne hotuna, kawai ka faɗi gallery, kawai za ka ga ya koma can. To haka yake. Wannan gaskiya application ne da za ku ji daɗin sa. To gashi nan misali yanzu zan yi shiru, ko da kun ji ba ku jin magana ta, to application ɗin ne yake running, saboda in dai yana magana directly to ba zai yiwu ka ji komai yana, ba za ka ji magana ta ba saboda ni recording nake muku. Gashi ya bayyana. Gashi nan. Na kunna shi. To gashi nan kuna ganin yadda yake, har na gama. To haka wannan application yake. Da fatan dai za ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribing domin ku dinga jin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora, ga wannan ga abin da ɗinsa na akan waya. Haka yake gaskiya app ne na musamman. Sai anjima.